an kawo ni wani guri an sun ga dama su bani abinci, masu duka daban masu mai daban, duk jikina za ka gani yawanci jini haka. Amma na taba tambayar singlet a kulle, na ce ko za ku taimake ni don canja singlet kawai saboda ina sallah. Ka san me an san ya za a yi gwamnati ta bata kudinta ta siya maka singlet kai da kashe ka za a yi? Ni aka gaya haka lokacin da na fito daga prison. Ba an kama ni 1998 ranar juma'a 21 october 1998. an sako ni a june 2013, shekara 15 kenan. Lokacin da Allah ya sa aka sako mu muka fito, na tsaya na yi lissafi wanda ni na sani a shirin a kashe na guda 11 ne. Amma kaga daga wani lokacin zuwa yanzu yaran da aka yi wa marabus, wanda yake waɗansu a cikinsu da su a cikin masu duka na ko ƙona ne da wuta don wani abu suke yi da sai a hana na abinci kwana ɗaya kwana biyu, kuma kullum in sun ga dama kofin ruwa irin na roba na kan titin nan shi kaɗai ne za a bani. in na ga dama na watsa kai na, in na ga dama na sha, in na ga dama in kurkura baki, in na ga dama na wanka, amma ba ni da wani ruwa sai wannan kofin shi kaɗai. Shi ɗin ma kuma a cikin duhu, hannuna da sarka ta haɗe da wuyana, shi yasa za ka ga wuyana za ka ga wani abu ja har yau ya ƙi fita. Kaushin ƙarfen da kuma daɗewar da ya a jikina ne. Ba asibitin da ban je ba an kasa cire shi yanzu da kafata. Yanzu ka duba duk jikina ka duk wuta za ka gani ƙonuwa ta wuta, leda ne. Yanda suke shi ne wannan kofin sai na yi hikima da wayo kan na tuntsirai, saboda duhu ko kai haka baka ganin hannunka. Haka na yi duk wannan tsawon shekara 5 nan ba kyau da wata 2. Shi ruwan da ake bani shi ma sai an ga dama. To sai su yi wani abu, in sun ji kishruwa ta dame ni sosai, ana so a azabtar da ni, sai a kawo garin rogo, ba da faifai ba garin sai a sa a hannuna. To dole yunwa ta ishe ni kwana 2, dole za ka so ko mai dai ka ɗanɗana ko. To idan ka ɗau garin rogo ka zo ka haɗe haka, za ka ga jini yana dawa. Wannan kaushin nasa haka zai yanka makogoro. Ban taɓa sanin shi makami ba ne sai a nan. Shi yasa an san kawo za ka gani wani lokaci haka in na sa a baki na haka zan zauna. In ya daɗe na ga zai iya wucewa sai in gwada. Kamar ni kaɗai ake wani abu da kafa da hannu da wuya ake ɗaure ni. An ce wai ina jingina a bango. Wani babban mutum a Najeriya ya je ya ruɗo Obasanjo ya gaya masa, ni daga kabar Mustapha daga ya jingina a bango, yanzu za ka ji shi a ƙasar waje ya tafi. Shi kuma suka yadda. So azaba ta wata fita kowa. Ƙanƙanin ɗaki ne amma a tsakiya sai a yi ƙaton ƙarfe, sai a haɗa da ƙarfen da ƙafata da hannu a ɗaure. Yanzu kana da wasu da kake kullace da su ko kuma yaya? Ni da wato akwai babban magana a nan. Azabar da suke min ko kuma tun kafin ita, kowane mutum yana da baiwarsa tsakaninsa da ubangijinsa. Saboda haka in ban yafe wa wanda suka sani ba, to ma ban san Allah ba. Shi yasa ina taku na farko daga prison, addu'a na yi ɗaya, kowa ya ji ya sani, na yafe musu. Duk wanda ya azabtar da ni na yafe mushi. Ni ba ruwana ba na riƙon mutum a zukata. Akwai wani abu da nake so na yi, littafi ne kuma ina jin kamar daidai an gama. Misali, na ajiye ne sai nan gama da wata magana da Supreme Court take rubuta wanda yake ya shafe mu, dan ina so su gama wannan takardar. Wanda suka azabtar da mu su suke jin tsoron wannan takardar ta fito, gane suke zan nemi diyya a kansu. Shi yasa kaga abin yayi jinkiri. Najeriya tana ta da wuri a wuri guda, ta yi gaba ta koma baya. Kai a fahimtar ka mecece matsalar Najeriya, su waye matsalar Najeriya? Wato Najeriya nan tsakani da Allah da Annabi waɗansu mutane ne wanda suka fi son kansu akan kowa. Waɗansu mutane ne wanda zuciyarsu ta bushe. Waɗansu mutane ne wanda suna ganin duniya ita ce farko ita ce ƙarshe. Waɗansu mutane ne wanda talaka daidai yake da shara a idonsu. Waɗansu mutane ne wanda imani ya yi nesa da zukatansu kuma ba su da yawa. Daga prison wata rana taɓa zama ina tunanin Najeriya, daga abin da na gani na sani, daga lokacin da na girma, musamman lokacin da na zama ofisan soja. Daga abubuwan da muka gani da waɗansu 'yan tsirare wanda ike in dai abu ba hanyar su suka ce abin nan ya zama kaza ba a yi sai ba, sai tuyon da suka ga dama. ina ta lissafi a cikin duhu, ni na lissafa mutum 56
su ne matsalar Najeriya. Ba yanda za a yi Najeriya ta yi yanda take so ko 'yan Najeriya su yanda suke so sai wannan 56, sai abin da suka ga dama sai abin da suka yi. Allah ya sa su daina, Allah ya sa su gyaru. In sun gyaru Najeriya ta gyaru, in sun yi sako-sako talaka za a saka mashi mara. Duk gurɓata Najeriya da kaga an yi na kwashe dukiyar Najeriya da yardarsu da amincewarsu, ba ɗan sanda ko soja ko wani ss ko wani jami'an tsaro da zai taka su saboda sun fi gwamnatin arziki. In kuma kai shugaban ƙasa ne rago, dama baka san ma me kake ba, misali sai da yadda suka ga dama suka juya ka suka juya ƙasa. Dangane da wannan batun tsaron nan da su batun fagen fama da yadda za a ƙara wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa a yi mai gaba ɗaya a murƙushe wannan matsalar. Yau idan kana shugaba kai me za ka yi ne daban da yadda mahukunta suke tunkarar batun tsaro da jami'an tsaro? Na farko kana ganin sojan nan ni janye su zanye sai an koya musu hankalin gaskiya. Hankalin gaskiya kuma shine koma turbar menene soja, menene sojan ƙasa, menene sojan sama, menene sojan ruwa. A yau ga janarori nan da yawa, sai ka rasa me na yawan nasu na kuma me suke yi. Mamman ba mu zauna mun tambaye mu ba, mutum da har ya girma ya kai janaral, me kake so ka gani a halayen shi, da halayensa, da maganarsa, da saninsa, da jajircewar shi, da rashin tsoronsa, da tsayawa cewa shi yana representing soja ne, to shi ne katanga ta ƙasa. Amma yau za ka ga soja ya tsaya yana ta salutin wannan ranka da ranka ya kamar maroki. Duk janar da ka ga yana yawan haka, ai ya riga aikin soja ya riga ya fita a jikin shi, kuma ba kwa san wanda aikin sojan ya fita a cikinsu. Kuna neman zarata ne, kalma zarata har ka girma da general shine cewa ko da fitina ta tashi su shugabannin siyasan za su iya cewa muna da zaratan janarori wanda za su iya kare mu, za kuma su yin aikin. Su soja da kansu ai suna dubawa ne, wane ne kwamandan mu, ai kwamandan nan wane ne, iyakacin shi ya zauna a cikin office air condition ya ji daɗinsa, yara na cikin rana, yara na daji, shi yana nan. Ai ba haka ake son soja ba. Ai sojan gaskiya da amana shine wanda daga soja sun san cewa wane ne kwamandan mu, karfin zukatansu da karfin hankalinsu sun san ko sun yi kuskure za a kare su. Wallahi tallahi a wata 6 in dai ni ne ba ku soja, ni bakon soja ne, kowa ya san abin da za a iya. Makaman da kuke nema kaza kuke nema, watakila zurfin bankicen da muka yi bai kai ga yadda su suke tunani ba. Ina satellite ta Najeriya, duk shegantaka ce ake koya yara ƙanana. Ranar da zan yi magana satellite ta Najeriya za ka ji akwai manyan da suka san inda take yi, mun binciko ni na san inda take. Ba magana ce ta yanzu ba, na san dan abin nan da na faɗa haka ma yanzu haka waɗansu in har za su ji wannan abin da nake faɗa za ka ga wallahi za su yi makyarketa mai nauyi.